na fagode. Na fagode, ina fagode. Wannan wani irin iskanci ne, ni ba zan iya wannan wulaƙancin ba. Tun yaushe na kawo ɗinki ki duba fa kuma zai yi wani na gace. Ina a'a ni na ni ba auna ni kika ce ga oga ba wannan canje ki gurin sa gashi canje ni kana okay to kin ga kan wanda ce ki ko za mu sasanto da gani na so haba bawo Allah wannan wani irin abu ne dan Allah na ba Allah to ba da Allah wai na auna ki ai ban auna ki ba ban ga awon ki ba zan auna ki ai dama fa ba sai na auna ba mai dinki ko wallahi ba san awon ki ba wanda irin ta awo wallahi na auna kai wallahi na auna ai ban auna ki ba ban ga awon ki ba misali sake abu da kai ina dan bude gurin can da Allah auna ta duk awon da yaron ka yi min to ai yaro na dan ya auna ki wani abu ne ni ban auna ki saboda fadin wannan kin gane dole sai na auna ki wani mu je ka auna ni ai na za ka auna wani na za mu je ka auna ni wallahi na auna awa nawa aka yi mini to kike awa nawa yaron ka yi mini yaro ashe ku mayaudara ne yan iska wallahi sai na tara kai da ina abin da dinta gashi nan yana nan yawa to ga a'a ba mai gida gashi ka dinka ba kowanne ba ka tsara mana au ka dan shi ai ba sanin ne baka karasa ba ka je dai kara gida Allah ga bara ka bata a jawo sai mun zamu me gida ka biya hada wa kanka gwara ma wallahi Allah dai awo ne kai kuma za ka yi babban awo ba dole a samu matsala ba ai ka biya sakarci wallahi Allah ya tsore ni fa gaskiya barkaci in ga ma ni hakuri na ya kare na yi hakuri awa na wurin biyu a nan gurin ya hakuri na ce tun ba kinga ya bar fakaci duk da na ga irin rigimar da ake a shagon kenan wallahi ma sai an fito da na ga tuna a kai keke ga abin ki a kan keke a ina na ga gaba ɗaya abin ya riga ya zama yaudara ko haka kiyaye sai ya fito min da kayana dama rigima ne kuke yi a shagon gashi na ce za ka nemo ita ce kai ka kiyaye ni kai ana na tara muku jama'a ba zan kawo gashi na ce Allah ya ba ni auna ta da gida ƙara auna wani auna to zai auna ta ai da na auna ki da kin tsaya na auna ki kai ma saboda duk da an ba ta kai gaba ɗaya da ni Ustaz, assalamu alaikum. Ustaz, assalamu alaikum. Ustaz, ya kokari. wallahi alhamdulillah. Masha Allah. Wato ainihin na zo na kuma zuwa. To kuma dinkin nan ka san na sallah ne. Wallahi ina bukata na ga cewar an ɗabbaga sunna. Sai yanzu ka zo kuma ai abin al'ajabi na sha Allah ina abin nan ina littattafai kuma subhanallahi ya kake ya kana so ka sami albarka kuwa wallahi na yanka na gama komai subhanallahi kawai haɗawa ya rage haɗawa ya rage don Allah ai mun afuwa su ainihin kasan jiya na zo shekaran jiya na zo yau shine zuwa na hu wato ainihin salasa to kaga mutum ya zo zuwa har sau uku abin akwai wahala kuma abin da nake tina na gobe fa sallah ina so na ɗabbe ga sunna da sa sababbin kaya mai fita yi sallar idi to shine abin da yake faruwa ai ba mu da kyau amma ai mun abuwa zuwa tisi'a to ba matsala ma mishkila ka san yadda ustaz na'am kawai mu fito ma a mutum faranka ne kawai kowa yana so da ma ya sa kaya ƙwarai ku ya amma bakwai haka kan dai a ce abin nan ai ka gane matsalar da take faruwa gobe sallah nake gaya ma in gobe ta yi ban sami abin ba ka san mu malamai muna da haƙuri amma in aka tuƙe mu dami da kyau ko shi da dai ma shi da na fi kai ɗan bakwai ne saboda in na zo shi da gobe to abin ba zai mana kyau ba idan ba kai ba wato ainihin zan zo bakwai zan yi wanka na wato ainihin tun daga gida na to ina labbaik Allahumma labbaik labbaik ina so na ɗabbaka sunna sosai idan na zo daga nan zan shirya sai na wuce wato ainihin masallaci ana tada sallah kamar bakwai da rabi to in na zo bakwai ina sawa da kanan sai na wuce barai ku hakika amma in ka saka sada alkawari abin ba zai mana daɗi ba Allah ya gaba masha Allah je abin alatabi oke to shike masha Allah alai ma albarka
billahi la ilaha illa huwa ustazin nan ba ba billahi la boye kaya da babba boye kaya babba ga waɗannan mazikakun mata su zo su sa na gaba wacce ta gaba take ta wacce na ba ta yari sannan akwai su ige tana da tabowa ita ma tana da tafi su masifa wallahi ita zo gurin hayaki za ka daina saboda bala'i ta ni nake jin ko su kaf ɗinta ne wannan na ɗinka mata ma muga na auna ta aihuwa haka fadin ta yake kwarai kuwa na auna ta wallahi sosai yauwa alhamdulillah to riga ce dai ban hada ba masifaffiya ni dai yanzu yaya sani ga hikikin ga dinkin wannan dan kuda da ayatul lahi da sun kawo ga yankan rake shi ma ya kawo na wannan to da dai mu gani na Kai jakara! Jakara ya ka! Ba na nan. Zo mana! To, gani mai gida. A to me za ka yi da wannan ga aikin jama'a ne? Rike da Allah so nake in yanka wannan. Hawa! Sai da barka yana goma! ina pagode. Jakara! Na'am. Billahi lazimi ka san me yake tayar min da hankali. Ai haɗa gwara maka da yawa. Wanda ce ya ce ka auna kai mata awa siririya. Kai! Ka gani? Assalamu alaikum. Kaka ce ina haifa zan faɗa wallahi da kake Ustaz ɗin nan ne. shi ne. Salam Ustaz. Ina gajiya. Alhamdulillah. Gari. Ya kuma sallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya kawo mu. Wallahi. Wato ainihin yau za mu ɗabbega sallah ta Idi. Kuma gashi tun karfe 5 na asuba ya tafi kai ɗinkin gidan Alhaji Yusuf Bisu. Subhanallah, subhanallah. Wato ainihin ya min alƙawari karfe 7. Ka san mu ustazai ba ma yadda mu saba alƙawari. Ƙwarai kuwa. Cin karfe 6 nake sa ido kai karfe 7 da minti 1 ta kai ba tare da na ƙara sunan ba. Wani ban san kuma Ainihin ka shi baya yasa sai na zo karfe 7 daidai don kan na saba alƙawari. Wato ainihin shi ya saba min. ban sani ba ya saba ko bai saba. Kana nufin yayi ko bai ba? A'a ni in ban taɓa ban ma da irin yadin ka ban ga an yanka shi. Ba a san ku da riga ma usta. Ya usta. Wallahi duk wani isancin numa bin iya shi. Ba a san ku da riga ma. Wannan ya dan waye ya dan waye a ne eh ha eh ka duwe a nan ka duwe shi a nan ka duwe shi Ustaz wallahi ba na. wallahi sai ka wallahi ainihin sai ka fito min da kayana sai ka fito min da kada na fuskanci gefen nan da wai kake kallo kana raina mun wallahi babbara da kare sunan da ci uben da ka wato ainihin je kai ba je yi maza ba mu koya muku zagi ba karatu muka koya muku yi maza ba mu koyi wanne gundume yake so a je ainihin a samu ka koyo su yanzu ko ka kira min wanda ya iya Kunduma. zai ga bayana wannan sunan da ci uben da telan nan kwarai kuwa neman mun wanda ya gaba Abin al'ajabi. barbara zan kare sunan ne da kukundi ma maka ita wallahi ai ba matsala bane in dai na kare sunna in na kare ban ne ji sunna yake Yau zan ma dinki da kaina.